waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiri ba Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu akbar Allahu akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular dadi shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tanishin image na addini. Me hana ku da Allahu akbar? Abinda kuke ba addini bane, addini bai karantar ba. In addini ya ku fito da hujja da aya da hadisi ai magana da ku mana. Inda da hujja na addini da tuntunin ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya jira wannan abun ba addini bane. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini balle ta kusa, babu alaka.